Ano ito? Ano ito?
Adanna sarki ai komai lokaci ne ka tuna a wancan ƙarnin da kwari da mutane ta yi yau sarki ne kuma duk yawa da kake sarki kamar ya ce ina ne ka ce ka fasa Allah ya ci kasuwa ya koma
Wallahi lahiran da sako, wallahi lahiran da sako.
Dauki wancan ka ce juyo ka dauke shi a bigo. Wane wata? Ka ji wanda ke ka bigo. Na gaya maka. Abuwa.
alhaji sani duniya ina ga wakilin alhaji sani baya lani baya salami da al'ada baba gidan alhaji sani tuni a da mutum sarkin kano alhaji sani wallahi ba da wani anas dan basu alhaji sani alhaji ya hawa da alhaji ya
Abuwa. Na san Baharu sarki magajin sarki sarma magajin sarki ya kanya mai gida kana kan Salisu kuma na hadarin mai kana ai hankali ba hai daga mutane
sarki kujera sai zauna da Allah na bayan ku buɗa nan kai wato da yayi baki wallahi baki shagari ku ja baya can kai kai a saurara dai sarki mai garin kabi magajin sarki jikan sarki zai yi jawabi mai talakawa sarki ahmadu mai talakawa zai yi jawabi a gayawa jama'a da take garin da ta zo murna ta yi muna arziki yaro da babba
lafiya. Allah ya sa a yi wasa lafiya. Allah ya sa a tahi lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A gaya muku jama'a, sarki yana matuƙar godiya. Kusa nuna ƙauna da soyayya da amana. Sun sarki ya gode kwarai da gaske. Kuma idan Allah ya so ya kuma za a ƙaunaci al'umma. Za kuma a zauna da al'umma da gaskiya. Kamar yadda suka rike sarki lafiya. Shi ma sarki zai rike su da amana da gaskiya. A gaya maka shagara da amadu da gida na garin malam. Ɗan yi dime kamar yayi. Din da ka zo lafiya da kai da jama'a kan sarki. Allah ya mai da kai gida lafiya da kai da jama'ar ka. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya da sarki. Dukkanin jama'a da suka zo wannan al'amari. Dukkanin jama'a da suka ɗauki nauyi a wannan al'amari da gudunmawa. Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya biya kowa aljanna. Yana matuƙar godiya. Yana matuƙar godiya. Sarki ya yi godiya. Ya gode kuma sarki zai tafi gida. Shagari, sarki na son ganin ka. I want to see you come here. No wasu time. Come here. Come here, Shagari. Come here. Come here. Hey. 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 Saurara dai Lamino. Sarki magajin sarki. Eh! Kowa yi kama da gidan sai wajen. Kai a yi hankula da Allah. Daga ta dai, sarki yake da magana in zai ɗan hagari. Allah ya ƙara lafiya. San gida ke kashe ka da duniya ke haske Allah ya sa lafiya. Da ranar ta yi da mukai. Ba sarki Hamad. Ba sarki Hamad. Ba sarki Hamad. Ba sarki Hamad. Zakarabi. Kada aina tsaye. Bari.